Barka da zuwa ɗan Hausa TV. Ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Da zafin sai zo domin rikodin mu da roman nishadi. Za mu ci waya fa kai kula ku da shi. Rabu da shi kai naka gun. Tun da shi bai maka mani zan zo neman da kaina. Ya aka yi ba mu wayar ka. Kai ka bada wayar mana. Magana fa ake ma fa. Ko ba ka ji ne? Wayar ka mana. Wannan wayar? Eh mana magana ake ma. Okay to gata. Harbi. Kai. Ah! Kai. Down! A wace unguwa kace? Ni dan dorayi ne. Daga dorayi farkon dorayi a ƙarshe wa ka sani mara kunya. Na kalala. To ka tambayi na kalala. Wane ne Abale dan ƙaniyarsa? Na jima da wucewa da saninsa. Hukuncin ka sai yaninku. Ko ba ka ji? Ji ba nake. Ku caje kanku. Ni ba